Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam mai kosai. Akwai kosan nan? Nan yama kama da inda ake sai da kosai? Ka ji mutum. Mu ba takardar kosai muka gani ba malam. A garinmu da wannan ake zuba mana kosai da ita muke siyan kosai. Nan da kake gani labarai ne a ciki. Labarai kuma? A nan ciki labarai ne ke Aradun karantawa. Allah ƙarya kake yi. A ina rediyon yake? Ba rediyo ba ne. To koko gidan TV ne. Nan ne gidan TV kai mahaukaci ne? Labarai ne nake karantawa a ciki. Labarai ne a nan ciki. Akwai tambayar da in nema ita a nan ciki ba za ka iya bani amsa ba. To kai tambayar ka. a cikin wannan a takardar kosai. Ku dakata. Akwai tambayar da in nema ita kuka ban amsa zan ba ku 10,000. Idan na tambaye ku ba ku ban amsa ba za ku ban 1,000. Wallahi na yadda. Ni ma na yadda. Allah mun cinye. Ku jira zan tambaye ku yanzu ku jira. Kilomita nawa ne tsakanin sama da ƙasa? Tunda kai ma ka tambaye mu ma bari mu tambaye ka. Dole ma. Ina jin Wace dabba ce wadda take da kafa 4 idan ta fara tashi sai ta koma da kafa 3 idan ta tashi can sama sai ta koma da kafa 2 idan ta tashi sakkowa sai ta sakko da kafa 1. Wace ce? Wace dabba ce? Aradun Allah baka sani ba. Ya ka ba mu kuɗin mu. Na'am? Wace ce? Na'am? Wace dabba Ya ce? ka ba mu kuɗin mu. Ba mu. Kai don mutane takardar kosai ka ga mutane. Fulani, da Allah ina da tambaya. Da Allah ina tambaya ko dan gaba. Mai tambayar ka. Wace dabba ce wannan? In sani ko dan gaba. An shi ba mu sani ba.